Allah bai shara. Kai, lafiya? Ina wani tunani, ina tuna yakin Biafra ne. Yakin be? Biafra. Biafra da yakin Biafra. Biafra, eh. To bari in baka labarin yakin Biafra. Lokacin da muka je muna yakin Biafra, kafin mu ne sojoji a lokacin. Mu ne General Commandant. General Commandant. To kai kuma ba Allah ya bishara. Menene na tuna abu yanzu? Wato ina tunawa yanda muka rinka sa mutane a igwa. Ba ka barin abin dariya. Muna saka mutane a igwa muna harba su. Muna harba su. Suna zuwa suna yaƙi. Sai da muka gama complete. Mun gama harba su. Sai muka cire igiyar wandon mu. Kai mamaki ko? Igiyar wandon mu lokacin mai ƙarfi ce. Muka daura a jikin mu, muka daura a igwar, muka sa kanmu a cikin igwar, muka harba kanmu. Sai da muka allaka can sai muka finciko igwar. Tabo gurin inda muka ci gaba da yaƙi, abinda nake tunawa. Gaskiya ne. Daɗi da kai. Rashin mantuwa. A bani da mantuwa. Sai dai yau kayan mantuwa. Ka manta da ka je kuka dawo da kuka je yakin kuka dawo wannan ruwan da kuka tsallaka kun gansu? A'a. Ai ni na zuke su.